kana so Allah ya fitar da kai a cikin wani kunci da kake ciki, hali na babu talauci ya ma yawa, bari na baka wata nafila raka'a biyu ce tak da wurdin wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Billahi allazi in dai zaka yi wannan wurdin kwa to Allah zai cire ka a cikin talauci, za kuma ka fita a duk kangi da kake ciki ko duk wata matsala da kake ciki. Idan ka ji kana buƙatar wani abu Allah ya maka ko ya rufa ma asiri, kawai ka je ka ɗau buta ka yi alwala ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha qul huwallahu, Fatiha qul huwallahu, sai ka zauna ka kalli gabar ka yi miftahul amal. Mutane suna yawan tambaya na menene miftahul amal, to shine mabudin aikin. Astaghfirullah, salatin annabi, sai hailala, la ilaha illallah. Hailalar ma da yawa naga ana tambaya na, to in an ce hailala shine la ilaha illallah, za ka yi wurdinta 100 ko 33 duk yadda ka ɗauka ka yi. Idan ka gama sai ka fara wurdin wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. Ka yi wurdinta a yi kasha 1111, ka faɗi buƙatar ka musamman da daddare. Wallahi da wuri za ka ga biyan buƙata. Wannan sirrin mujarrabi ne, na ba da shi saboda manzan Allah.